Kin ga liƙi na tashin hankali fura uba hadda dola naira an ci uban kuɗi in gaya miki. Jiya ni haukata na suka yi na samu guri na zauna za su haukata ni su kwance min kai. Ke kin ga yadda biki su ita wannan yar kanan take cewa in Lagos sun zo sun musu ashana da kuɗi suna wani liƙi duk ashana ce wallahi, ko sisi ba su da shi yan bura uba, duk kina kallon su a gidan haya suke tsinannu matsiyata. Suna cewa wani in Lagos sun zo sun haukatar da su, duk give and take ne. If you give me you go take, no be say no be lason shegu su bar matansu da yunwa sun je suna liƙa banza. Na ji wata tana maganan cewa 'yan Lagos sun zo Kano sun yi ashana, tana maganan cewa duk a gidan haya suke. To ni na mata raddi, ta daga min gidan babanta zan siya ko nawa ne. Ba ashana bane, akwai kuɗin. Ki san me ake ce ma ashana kuwa? Kai abin da baka da shi. Da shi ne shi sa aka yi. Kuma 'yan Lagos ba sa'o'in ku bane. Akwai different. Kin gane ai. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu za ku same su da ɗumi-ɗuminsu.